ganni nan na fito daga cikin mota tinkis zan je wurin da za a yi mun hoto. Wannan bidiyon da ya janyo ce a cikin garin nan, kuma wannan bidiyon kuɗi ne. Hatta wannan rigar da na sa a jiki na fara su suka bani, sai dai in ce muku kamfanin Omo zan yi musu advert, amma ba zan faɗa muku ba wani kamfani ne ko wani abu har sai an saki abin da abubuwa yanda suka umarta. So hatta wannan kayan na jikina da kuke gani da farannan da komai bani akai, makeup komai, mai hoto da komai in kuka kula a bidiyo na wancan wanda na sa yalwan jalabiyan, za ku ga motar wani kamfanin jirgi da yake wannan aka zo aka ɗauko su daga airport aka kawo su inda za mu yi. Su suke bani direction da komai, a yayin da duk in na ja yi ce kaza akan wannan hoton, ni kuma sai in tuna iya wuya na dan samu na cefa ne a lokacin da ake marmartiya ta rashin kuɗi a cikin garin nan. Na samu wannan abubuwan da wannan hanyar, ba abinda zan ma Allah subhanahu wataala sai dai in gode mishi. To wannan aiki ne na yi masa shi, saboda za su sa shi a sayin belt din su suka bani wannan riga da wancan cokali cikar din nan da jinsin nan da kuma riga ta kai da mai hoton su, kwalliya komai da komai su suka yi. Komai da komai da kuka gani na canza kaya na yi komai su suka zo. Kamfanin Omo zan yi musu. Don haka ni wannan bidiyon ko hoton nan ba wani abu bane a wurina da komai saboda za su dauka ne su je su tura. Ni yanzu na zo da mutane da za a ce kaza murje kaza, ba wanda yake taimako na. To ba wani na zaga ba wani na yi wasata ba wani na yi wa almundana ba ko na zalunta ko wani abu. Sai na samu wannan hanyar za a biya ni payment ina, za a yi komai da komai da manaja na da everything da komai. To yanzu ma haka zancen da nake muku bana arewacin Najeriya, ina Lagos, saboda wannan abubuwan da za ka rasa. So amma dokansu ne ba za ka dinga dauka kana posting kaza ba, har sai time din da suka saki wannan abubuwan nasu sannan za ka dauka kai post din su gaya maka irin kalaman da za ka yi a cikin bidiyon da dai sauransu da komai da za ka yi. To wannan fa shine magana faƙar ta tassara. Kun ganni kuma sun same ni a lokacin da nake mutu mai kyau, farin ciki, nishadi, annashuwa, babu bacin rai, babu hawan jini, ba ulcer. Gaskiya murjakin tara nama wa duba ki gani fa wani irin jahilan kiba da nai. To zaman gida ne kullum, ta Allah ana zaune a cikin gida sai dai a ci a ƙoshi a koma bacci. Sai yau din nan na samu wannan abin ne, na samu na fita inda na san ni kaina na sha kyau, sannan wasu ma sun ga kyan